Assalamu alaikum. Bakin dare kashi na biyu, wanda marubuciya Sadnab ta rubuta. Ni kuma Aisha hasken zamani zan karanta muku. Labarin bakin dare labari ne mai matukar taba zuciya, gami da tsantsar soyayya da kuma tausayi. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda Hajiya Nafisa ta cire hijabinta, ta zira wani hular baccin ta menet. Daga nan za mu ɗora muku ci gaban labarin, ku biyo mu. Hajiya Nafisa ta ɗauko kawunta a gaban madubi, sannan ta kwanta a gefen Alhaji Nazifi. Bayan ta ƙara rufe shi da bargo saboda sanyin esin da ke ratsa ɗakin, a hankali ta ringa jan istighfari, duk da hawaye bai daina zuba a idonta ba. Haka ma faɗuwar gaba, juyi kawai take, dan san bacci ya ki ɗaukar ta. Ta ma rasa takamaimai tunanin da za ta yi, limshe idonta kawai ta yi. Karfe 1:45 AM a lokacin bacci ya fara ɗaukanta. Ta ji harbin bindiga kamar a mafarki. Suka miƙe ita da Alhaji Nazifi a firgice suna salati. Alhaji Nazifi a gigice miƙe yana neman wajen ɓuya. Hajiya Nafisa kuwa ta hanyar ƙofa da gudu cikin zafin nama. Alhaji Nazifi ya riƙo ta yana magana ƙasa-ƙasa. Ki baki da hankali ne, ina zaki je? Ba za ki zo mu nemi wajen ɓuya ba? Barayi ne fa suka shigo mana gida. Hajiya Nafisa da ƙarfi ta fuske jikinta daga rukun da ya yi mata. Cikin tashin hankali muryarta na rawa ta ce, ina zan je fa kace Alhaji, yara na fa. Idan muka ɓuya muka san halin da 'ya'yanmu suke ciki, ba zan iya ɓuya ba, wajen 'ya'yana zan je na ɓoye su, don na san suna farkon gate ba su shigo na biyu ba. Alhaji idan dukiya suke so ka ba su karme musu gardama don Allah. Ashe abin da ke ta sani faɗuwar gaba kenan, da gudu ta yi waje ba ta tsaya ta ji abin da Alhaji Nazifi zai ce ba. A daidai lokacin da aka kuma harbin bindiga, Alhaji Nazifi kuwa toilet ya yi da gudu ya kulle ƙofar. Jikinsa na masifar rawa ya biya haɗa gumi. Hajiya Nafisa kuwa a guje ta karasa bangaren su sai dan tana jin su suna kokawa da yadda zai sada su da cikin gidan. Tana shiga ɗakin su sai ta tadda su a cura a waje ɗaya. Suna kuka suka miƙe a guje suka je suka rungume ta. Zama jikinta ta yi daga rukun da suka yi mata. Ta rike hannayensu cikin sauri ta nufi ban ɗaki da su. Sai da suka shiga ban ɗakin, ta rufe ƙofar ban ɗakin ta fara magana, hawaye na zuba a fuskanta. Sai Safna Suhaima sahiba baby sunan da take kiran Samha da shi. Insha Allah babu abin da zai same ku. Barayi ne suka shigo mana cikin gida, ku ɓoye a nan, kar ku sake ku fito duk abin da za a yi. Idan marasa imani ne bayan sun yi sata sai sun kashe mutum. Idan sun yi nasarar kashe ni da mahaifinku don Allah sai ga amanar ƙannanki nan. Ku ci gaba da haɗa kawunanku, ina kabarina zan dinga muku addu'a. Allah ya muku albarka. Ku ji tsoron Allah a duk inda kuka tsinci kanku. Kun san daidai gwargwado mun ba ku tarbiyya. Kar bayan rayuwar mu ku yi watsi da tarbiyyar da muka muku. Kar ku manta ko da ba ma raye. Idan kuka yi ba daidai ba za a tada mu. A ce ga abin da ƴaƴanku suke aikatawa. Tunda ta fara magana dukkansu sai kuka suke kamar za su shiɗe. Samha kuwa kamar za ta koma cikinta. Cewa take, Momi insha Allahu ba za su kashe ku ba, mu ɓoye a nan karki tafi ki bar mu don Allah. Bugun ƙofar ɗakin da ake yi ne yasa numfashinsu ya kusa ɗaukewa. Hajiya Nafisa kuwa ta yi sauri ta ture su daga jikinta. Cikin sauri ta ce, zan kulle ku a nan, ko da sun kashe mu kada ku sake ku yi mana kuka. Addu'ar ku kawai muke bukata. Duk sallar ku da za ku yi ku ringa sa ma addu'a. Allah ya muku albarka. Allah ya kare mun ku tsare mutuncin kanku don Allah. Akwai azumi guda biyu da ban rama ba, ku rama min idan rai ya yi halinsa. Babu wanda yake bin mu bashi. Duk maganar da take yi da sauri take yi. Jin da ta yi an shigo ɗakin ne yasa ta jawo su ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta yi musu kiss a goshi. Ta yi waje da sauri ta kulle ƙofar ɗakin tare da wullar da makullin a cikin laundry basket da ke gefen ban ɗakin. Fitsari ne ya zubo mata sakamakon ganin su da ta yi da manya-manyan bindigogi. Babu max a fuskar su. Kana ganin su ka san babu digon imani a zuciyarsu. Ɗaya daga cikin barayin ne ya buga mata gindin bindigar tare da janta tsakiyar ɗakin a daidai lokacin da ta ji kanta na juyawa. A kwance ta ga Alhaji Nazifi a tsakiyar ɗakin. Mutane biyu sun ɗora masa bindiga. Su shida ne barayin. Dukkansu suna sanye da baƙaƙen kaya. Dukkansu dogayen bindiga ne a hannunsu. Sai wanda yake bakin kofa ne kawai ya rike karaman bindiga. Fari ne dogo mai manya-manyan idanu. Ga wani katon taban sallah da yake goshinsa. Kallo
kallo ɗaya za ka yi mishi kasan cikakken ɗan Fulani ne. A hankali Hajiya Nafisa da ke rike da kanta ta fara bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, inda ta sauke idanta a kan ogansu da ke zaune a kan tirisita da ke ɗakin ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Halittar fuskarsa kawai ta isa ta razana mutum. Ko da bai rike bindiga ba, kana ganin sa ka san bai san kalmar imani ba. Sai jijjiga ƙafa yake yana ƙarewa ko ina kallo, inda yake bin hotunansa sai am da kallo. Akaram da ke bakin kofa a tsaye, shi ma tun da ya shigo ya tozali da hoton Sama'a, ya zuba hoton ido, kirjinsa yana ta wani irin bugawa. Da ƙarfi ya kasa ɗauke idonsa daga kan hoton. Ogansa da ke zaune a kan tirisita ne ya fara magana cikin muryarsa mai firgita mai saurare. Hajiya, ina wa'annan yaran naki suke ne? Dan da alama bayan dukiyar da muka zo ku bamu, za mu samu lafiyayyun abinci masu rai da motsi. Ba a mana gardama, ba a mana musu, ba a ɓata mana lokaci. Idan ɗaya daga cikin abin nan da na zayyana ya faru, to tabbas zan fasa ƙwaƙwalwar mutum a cikin minti 2. Yana juya bindigar hannunsa. Hantar cikin Hajiya Nafisa ne ya kaɗa. Danga dukkan alamu yaranta ne abincin da yake cewa. Kasa magana ta yi, wanda yake gefen ta tsaye ya daka mata mugun tsawa. Da sauri ta ce akwai kuɗi a ɓangaren Alhaji, akwai gwalagwalai na a cikin akwati. Feto kawai ogansu yayi su 4 suka yi waje da sauri, banda Akaram da ke tsaye a bakin ƙofa. Ogansu kuwa ya ci gaba da karkada kafa ya zuba wa Hajiya Nafisa ido. Yana lashe lebe, a ransa kuwa yana ayyana yadda zai sarrafa Hajiya Nafisa. Fice barayin da minti 10 sai ga su sun dawo da wani katon briefcase da akwatin da Hajiya Nafisa ke saka gwal ɗinta. A gefen ogansa suka ajiye, ya sauke kafarsa tare da buɗe briefcase ɗin. Tozali yayi da rafas ɗin 1000. Ya saki wata mahaukaciyar dariya, yana shegun kenan masu wahalar samu, saboda ku muka fito duk daren nan. Rafas ɗaya ya ɗauko ya kisin, ya mayar ya rufe, ya jawo akwatin sarƙa da ɗan kunne. Wata katuwar sarƙa ya ɗauko guda ɗaya, ya shinshina yana murmushi a hankali. Ya mayar da sarƙar ya ɗago ya ce, Lion Scorpion Killer Black, kun tabbata duka shegun kenan? Wanda ya ce wakila ne, ya gyaɗa masa kai da amsar iya su kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 2, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin a kashi na 3. Da na subscribe sannan ka kada ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar